wallahi ina son ki ko ban tamkar ki gare ki nake raki kuma na same ki idan na same ki zan miki wanke na miki share kitchen hada ta ban daki idan kin ga dama ki kai ni cikin daki in ba ki ga dama ki ban a ban daki idan ni na gama nawa aiki da safa in tayi in tafi wajen aiki in nemo abin da zan baki wanda zaki sa a bakin ki inda ni nake so in zama miji a gare ki zan ce aku ana barin ki zance zan so ki mun kwatance zan zo gidan ku zance kan san ki na dimauce dama ki dan amince lallai da na yi dace kai bana zance saboda bana harka da a talauce ni sai mai mota ko da Honda ce Hold on. Classy. How come I carry it more confidence, more emotion? Haka yaudare da ba duk wanda ya ci amana Allah ba zai bari ba. Ran dawo to wai basha. Hey, keep your motherfucking mouth shut up, man. Keep silent. You what can say? I love you so much. Bana take ba kana gefe na. Zama hakan a wani ne buri na. Warwazar mata dawo daga Saudiya. Ya wannan garbin yaron nan. Wannan kajin yaron ba. Gashi aka. Wallahi zari. Babado. Wallahi tukuta ce ba. Tukuta wallahi. Ai wala tukuta. Ba maja za ka dinga yi. Yawwa, dan dangwale shi aka yi. Yana dai kawai, ya sa na so magiyar nan ta zata mana wanda ba a Ya salam. ina ka dinga biya mata ko dole ba na ma rikin gonga ba yanzu daga fara ina so ko mu je maje ka danyi alwala da sallah na fuskanci yanzu ka shiga cikin cakwakiya kana da yan Kano kuma ga yan Saudiya marhaba biki ya ukhti kaifa al-umur wa kaifa takiya masha Allah habibati ana bahusaka ya Ke zaki ba wace ce shukran alayka
sai guduwa take yi wani hakan ma yi hakan ne yayi an zo ba ki zo ba kana gama action action ya kinga kace tafiya sai ki san wannan yawa can yawa to shiga oh